Wallahi in har matasan Kannywood ba su zana Alhikima ba, to ya tabbata ba kwa kishin masana'antar ku, sannan ba kwa kishin manyan da suke cikin masana'antar. Domin abin da Alhikima ya muku ƙararrenin hankali ne. Kai ni na fi tunanin ɓarara ne ma ya sa shi, saboda ban ga dalilin da kawai siddan Alhikima zai fito ya zo ya fito ya ringa gaya wa 'yan Kannywood magana ko yana wulaƙanta su a social media. Domin 'yan Kannywood su ne sila, Allah shi ya taimaki Alhikima, amma 'yan Kannywood su ne silar saninsa a duniya, domin su suka yi ta tallata masa kayan maganinsa. Amma yau ya fito yana cin mutuncin 'yan Kannywood, kuma ko kun fito sai surutai kuke. Ba surutu ba ne, na rantse da Allah ku zane shi. Ku kama shi ku jiƙa mai, matasan Kannywood nake faɗa, ku jiƙa mai, ba abin da zai faru. Saboda ban ga dalilin da zai fito ya ci mutuncin ku ba, ya ci mutuncin manyan masana'antar naku. Mutanen da ya ci mutunci mutane ne masu mutunci a idon ku, ku kun sani ba yana gaya muku ba. Na haka wallahi ku zana Alhikima, wallahi ku zana Alhikima. In ba ku zane shi ba, wallahi na fita da matasan Kannywood gaba ɗaya. Babu matasa, babu masu zuciya. Haba wannan cin mutuncin ai yayi yawa. Wallahi ku zane shi, ba surutu ya kamata ku fito ku yi ta yi a midiya ba.